buri na mu rike duka addini. Gashi a yau ina zubo bayani, ni ne nazo da kaina sai ku ganni. Na ce da ku bar yin mamaki, me bada a hakan nake ta aiki. Yanzu da mu ake ji a dan Alhaji, yanzu da mu ake ji, yanzu da mu ake ji a dan Alhaji, yanzu da mu ake ji, yanzu da mu ake ji a dan Alhaji, da mu ake ji, da mu ake ji, dan ba guys, da mu ake ji a dan Alhaji, a dan Alhaji. Authority today ku kiran zaki, birni da ƙauye suna ta ɗauki su ji murya na su kama shauki. Fita nake today kaman hayaki, mu je zuwa garin ai babu nisa, ka daina bincikar ka zamo kasa. Idan ana yi to za a kai kissa, mun fara to ba batun mu fasa. Na zo gida mama ta ban masa, anti ta ce kara da gurasa, karfa ka manta ka wanke tasa. Na ce mata na zamo matashi, kanwata za ta wanke tasa, za ta wanke tasa. Guys na ce ku huta, today ba karanta, da kun kasaita, jamba guys ku huta, wanka ba kazanta, sun ce gona haram, ni ko dole na furta. Na ce da ku huta, na ce da ku huta.